To masu sauraro barkanku da zuwa na YouTube channel ta mai albarka, da Allah kada ku manta ku danna mana alamar subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Mun gode. Lokaci ne na labarin wasanni, muna tare da Shamsiya Haruna. To madalla da Rukayya Abba Kabara. Wato abin da yake ya mutsa hazo ko kuma in ce labaran da ke yawo a kusan kafafen yada labarai shine batun tayin da kungiyar Al-Hilal ta kasar Saudiya ta yi ga dan wasan PSG ta kasar Faransa, wato akan kuɗi tsababa kusan dala biliyan guda. Da kin san ana cinikin kasa to kusan kasancewar shi shahararren dan wasa ne kuma matashi, kusan waɗanda suke komawa kungiyoyin Saudiya zaki ga daga shekaru 30 ne zuwa sama. To amma Mbappe shekarunsa ba su wuce 23 har yanzu bai shiga manyan yan wasa, don haka dole a zuba masa kuɗaɗe sababa. Kusan cikin kankanin lokaci ta yi fa ana ta ciniki har yanzu dai cinikin bai fada ba. To a baya dai hukumomin gudanarwar wannan kungiya sun yi wa dan wasan tayin sama da euro miliyan 200, amma daga bisani da suka ga cinikin ba zai fada ba sai suka ce bari su kara farashin shi dan wasan. Wataƙila wannan ma in ya raina za a kara masa. To Mbappe kamar yadda muka ce bai kai shekaru 25 ba, shekararsa 24 a halin yanzu, kuma yana taka tsantsan wajen tsawaita kwantaraginsa da ke shirin kawo ƙarshe da ita PSG din. Haka zalika kungiyar ta Ligue 1 ba ta sa shi cikin 'yan wasan da suka yi balaguro zuwa Japan da Koriya ta Kudu ba domin tunkarar wasannin share fage na kaka mai zuwa, duk da cewar ana ganin hukumomin ita kungiyar ta PSG suna matsa lamba ga shi wannan dan wasa imma ya sauya sheka ko kuma ya ci gaba da zama. To Rukayya, a wannan litinin aka dawo wasa na 5 a matakin rukuni na gasar neman cin kofin duniya na mata da kasashen New Zealand da Australia ke karbar bakonci. Wato Italiya da Argentina ne suka bude wasan yau da misalin karfe 7 na safiya agogon GMT kenan, inda Italiya ta doke Argentina da ci 1 mai ban haushi. Wasan karfe 9:30 da wakana Jamus ta doke Morocco da 6-0, inda Panama ta sha kashi a hannun Brazil da ci 4-1. To a gurguje, Sadio Mane na son barin Bayern Munich domin komawa kungiyar Cristiano Ronaldo ta Al Nassr kenan da ke kwanan nan Larabawa za su hana kowa sakat a wato gasar ta mola. To bai ji daɗin kasancewar shi a wato ita Bayern Munich din ba. Kin san dan wasan ya jure a kakar wasa ta farko za a ce kenan a Jamus bayan da ya koma kungiyar ta Bundesliga daga Liverpool. To dan wasan ya samu rashin jituwa tsakaninsa da Leroy Sane bayan da Bayern Munich ta yi rashin nasara a hannun Man City a gasar zakarun turai da suka yi a watan Afrilu, wanda bayan wannan sabani da suka samu ita kungiyar ta ci tarar shi dan wasan kafin daga bisani kuma sai abubuwa suka sake taɓarɓarewa tsakanin shi wannan dan wasa na Senegal da hukumomin gudanarwa ita wannan kungiya. Shamsiya Haruna, muna godiya. To masu sauraro anan zamu dakata, da Allah kada ku manta ku danna mana alamar subscribe sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawa. Mun gode.